tabbata akwai kuskure sai mu roƙa wa malamai gafara mu tabbata akan gaskiya. Wannan shine adalci. Abin da ya faɗa yana daga cikin abin da labarai waɗanda ba su inganta ba game da manzon Allah, sai an zaƙalƙale a nuna shi annabi kamar ma daban ne, an haife shi da kaciya sannan kuma an yanke cibi. Wannan bai inganta ba. Wanda ya yi bayani a kai babu kamar ibn al-qayyim jawziya a littafin zadul ma'ad. Za ka gani a littafin zadul ma'ad yana mujallar na farko shafin 82. Haka nan akwai littafin ibn al-qayyim wanda ake kira tuhfatul maudud, wani littafi karami da ya rubuta akan abin da ya shafi haihuwa. In ka dubi shafin 201 ya ce fi khitanin nabiyyi, game da kaciyar annabi sallallahu alaihi wasallam, salasatu aqwalin, an samu magana kashi uku. yayi magana akai yace in kana inda zaka dubi littafai ta bayanin da malamai suka yi dangane da cewa shin annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya ko a'a, yace zaka tarar da bayani kashi uku ne. wa qad ikhtalafa fihi ala aqwalin. Na daya, fahimtar da aka samu annahu walida maktunan, an haifi annabi da kaciya. Wasani na biyu, anna jibril khatanahu hina shaqqa sadrahu, lokacin da mala'ika jibrilu ya tsaga kirjin annabi a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake hannun halimatu sa'diyya, lokacin da Allah ya turo mala'ika jibril ya tsaga kirjinsa ya wanke zuciyarsa, a wannan ranan mala'ika jibril ya yi wa annabi kaciya. Kaga fahimta ta biyu kenan. Na uku fa, anna jaddahu abdul muttalib, kakansa abdul muttalib khatanahu ala adatil arabi, akan al'adar larabawa, fi khitani auladihim, larabawa suna yi ma 'ya'yansu kaciya, wannan tun kafin zuwan manzon Allah. Saboda ka kakansa abdul muttalib shi ya mar kaciya. Kaga an samu fahimta kashe uku kenan. Sai ibnu qayyim jawziya ya ce amma ra'ayul awwal, akwai hadisai da aka samu kasiratun tadullu ala zalika. Zaka ga hadisai da yawa masu bayanin cewa an haifi annabi da kaciya, walakinahu ibn al-qayyim jawziya da ya kawo bayanin hakama alaiha kulliha bid-da'fi. Sai ibn al-qayyim jawziya ya ce karkab hadisin da duk aka baka labari an haifi annabi da kaciya, wannan hadisin bai inganta ba. saboda haka akwai riwayar Anas bin Malik wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa min karamati ala rabbi, yana daga karamar da Allah ya min, anni walittu maktunan, an haife ni da kaciya, walam yara ahadun sau'ati, don haka ba wanda ya taba ganin al'aurana, babu wanda ya taba ganin al'aurana. saboda kar ma dan adam ya ga al'auran annabi sai aka haife shi da kaciyarsa. to wannan hadisin zaka gan shi a majma'u zawaid, kuma ba shi kadai bane. wannan riwayar Anas bin Malik kenan. akwai riwayar al-Abbas baffan annabi, al-Abbas bin Abdul Muttalib. akwai riwayar dan Abbas din, Abdullah bin Abbas. akwai riwayar Abu Huraira. akwai riwayar Abdullah bin Umar. in kana so ka ga riwayoyin, ka samu silsilatu da'ifa, hadisin 6270, zaka gani gaba ɗayan su babu wanda ya inganta. to sai ibn al-qayyim jawziya ya ce summa zakara anna sabi idha wulida maktunan, ai a haifi yaro da kaciya, fa inna hadhihi naqisa, ba kamala bace na ƙasa ne, in ji ibn al-qayyim jawziya, kuma gaskiya ne. a haifi yaro da kaciya na ƙasa ne, ba kamala bane. wa laysat man qabali sahibiha kama yadunhu ba'd an-nas, yanda mutane ke tsammani an ce wani an haife shi da kaciya, ce a wani yana da kamala, a na ƙasa ne. saboda me, asalin halittan dan adam yana zuwa ne babu kaciya, sai kai ka zo da kaciya, kaga na ƙasa ne, ba kamala ba ce ga halitta ta dan adam. in ka dubi tuhfatul maudud shafin 205 har shafin 206, ibn qayyim jawziya ya ba da bayanai yake cewa qad ba'asallahu nabiyyana min samimil arab, ya kamata ka sani da Allah ya tashi turo annabinmu sai ya turo shi tsakanin larabawa, wa khassahu bi sifatil kamal min al-khalq, kuma Allah ya keɓe annabi ya ba shi kamala ta halitta, wan nasaba
da kuma dangantaka fa kaifa yajuzu an yakuna min dhikrihi min kaunihi maktunan mimma yumayyizuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yukhassas, ta ya za a ce kuma an haifi manzon Allah da kaciya ya zamanto kamala gare shi? a ce innal khitana min al-kalimati allati, ai inda zaka dubi alqur'ani da irin tafsiri da malamai suka gabatar, annabi Ibrahim alaihi salam wanda Allah ya yaba mishi, ya jarabci annabi Ibrahim, Allah ya jarabawa ga annabi Ibrahim fa atammahunna, sai da annabi Ibrahim ya cika waɗannan jarabawa da Allah ya masa, sannan sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Daga cikin jarabawan da Allah ya ma annabi Ibrahim akwai kaciya. Allah ya jarabawa ga annabi Ibrahim alaihi salam khalilahu, da ya masa wannan jarabawa fa atammahunna wa akmalahunna, ya cika wannan jarabawan da Allah ya masa. Saboda haka sai Allah ya ce daga cikin jarabawa da aka annabi Ibrahim akwai kaciya. wa ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Saboda haka yasa idan aka ce annabi yayi koyi da annabi Ibrahim, ashe kenan ya kamata kaciyar ma tana cikin abin da annabi Muhammad yayi koyi ga annabi Ibrahim. wa qad adda an-nabiyyu al-khitana min al-fitra, kuma in ka dubi hadisan manzon Allah, hadisan suna sahih Bukhari, sahih Muslim, manzon Allah ya kirga halaye na al-fitra, sai ya ce akwai kaciya a cikin su. To idan ku annabi zai kirga waɗannan halaye a ce akwai kaciya, sai zama shi bai yi ba, kaga na kasace ba kamala ba ce ga manzon Allah. Allah ya samu gane. Sai ya ce saboda haka inda za mu lura, innal ibtila bihi ma'a sabri mimma yudha'afu sawabul mubtala bihi wa ajrahu. Idan aka yi maka jarabawa ka iya haƙuri, to daɗa kusantar Allah kake, kana samun daraja. Saboda haka wannan ba khususiyya bace ga manzon Allah a ce ba amar kaciya ba. Ba shakka wannan ba shi da ma'ana. Mu ci gaba, mu yi kokari mu karasa. Sai ce warwuya an ummihi, kuma an ruwaito labari game da mahaifiyar annabi. Mahaifiyar manzon Allah ita ce Aminatu, annaha qalat, ita Amina ta ce walattuhu nadhifan, na haifi annabi da tsafta, ma bihi qazarun, babu kazanta a tare da shi. Ta ce na haifi annabi da tsafta, babu ƙazanta a tare da annabi. Wato kenan yanda ake haifan jarirai ba haka aka haifi manzon Allah ba. Shi da ya taho duniya gaba ɗaya da tsaftarsa, ko da ba amar wanka ba, lafiya lafiya sai ka ɗauka kawai. Ta ma maganar ba ta inganta ba, wannan maganar ma ba ta inganta ba. Za ka ganta a ba'ifu sunan ibn Majah hadisin 128. Ta nan gefen manzon Allah bai samu bambanci da sauran yara ba, ta gefen haihuwa da gefen kaciya. Wannan duk inda kaga an samu wata riwaya, babu shakka wannan riwayar ba gaskiya bace. Sai ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karbo hadisi daga Aisha. Aisha ta ce ma ra'aitu farja rasulillahi qattu, ban taba ganin al'auran annabi ba sam. Wannan bai inganta ba, yana ba'ifu sunan ibn Majah, kuma zaka gan shi a Irwaul Galil hadisin 1812. hadisin bai inganta ba cewar matan annabi ba su taɓa ganin al'auran manzon Allah ba. Wannan ba shi ma da ma'ana, saboda shi da kansa manzon Allah ya faɗa ihfaz aurataka, ka tsara al'auranka amma banda matarka da baiwarka. Manzon Allah ya faɗi wannan. To ai annabi ba zai halatta wa mutane, shi kuma ya haramta wa kansa ba. Duk wani abu da ya zama halal, Aisha ta ce manzon Allah ya fi kowa kusantar wannan abin. Duk abin da ya zama haram, manzon Allah ya fi kowa guje mar. Saboda ka in dai annabi ya halatta wa miji ya ga al'auran matarsa, to don me manzon Allah shi kuma zai haramta wa kansa? Kaga kina ya zamanto tamfar annabi yana karantar da mu sabanin abin da shi yake yi. Wannan riwayar ba ta inganta ba, babu shakka. Wa an aliyin, an karbo hadisi daga sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Ali ya ce ausanin nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya, la yugassiluhu gairi, kar wani ya wanke shi in ba ni ba. Fa innahu la yara ahadun aurati, don kuwa babu wanda zai ga al'aura na illa tumisat ainahu, face an shafe idanunsa.
saboda haka sai dai sayyiduna Ali shi kadai zai wanke annabi. Sai annabi ya ce in ka bari wani ya wanke ni to in ya ga al'aura na zai makance. to wannan hadisin ba ma mai rauni ba, munkar ne. wannan hadisin bai dace a ce al-imam al-qadi iyad ya saka shi ma a nan ba. da ka ga bayanin nan a littafin mizanul i'tidal yana mujalla na 3 shafin 417. sai ya ce wa fi hadisi ikrima an ibni abbasin, akwai hadisin abdullahi bin abbas, wannan hadisi ingantacce ne, yana sahih bukhari, babu tahajjud bil layl, yana sahihu muslim, babu du'a fi salatil layl wa qiyamihi, hadisi na muttafaqun alai. wannan hadisin ya inganta. annahu nama, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, haka ne ko? hatta sumi'a lahu gatit, har aka ji min shari ga manzon Allah. faqama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, fa salla, yayi sallarsa a cikin dare, wa lam yatawadda, bai sake alwala ba. wannan gaskiya ne, kuma alqadi iyad yana ba mu misali ne da tsaftar jikin manzon Allah. kaga ta inda annabi ya bambanta da mu, kai yanzu in ka kwanta kai bacci har aka ji kana min shari, to idan ka tashi sai ka sake alwala. amma banda manzon Allah, yana farkawa sai ya ci gaba da ibadarsa, saboda me? barcin annabi ma wahayi ne. sai ce kala ikrima, haka ne? ikrima ya ce li'annahu kana mahfuzan, saboda shi annabi ya kasance ana tsaron jikinsa, ba kamar kai bane. saboda idan kamar da manzon Allah yake cewa shi bacci yana da alaka da wato ainihin jijiyar jikinka, da zaran idanunka su gyangyaɗi ya kama su sai al'auraka kuma ta sake, saboda haka mutum yana iya hutu bai ma sani ba. to amma shi annabi fa an tsare jikin, ko da annabi yana bacci najasa ba ta fita daga jikinsa. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu akbar. wannan kenan. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video din nan ga wasu domin su ji su ma su amfana. sannan za ku iya bibiyan mu a shafikan mu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'wa, na Facebook kuma sunana kamar yadda kuke gani akan screen naku. sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.